ya ba da labarin wani bafulatani wanda ke so ya hau kan page ɗin mu zai ji cewa ya kai shekara 70 da wani abu a duniya, an san shi, ana da alaƙa da shi ta arziki ta yau da kullum. Ya ce kwatsam wata rana da ɗaya daga cikin 'ya'yansa aka samu jarrabawa, ya je ya shiga harkar satan nan. Masallacin juma'a ya zo ya miƙe, ya ce shi ne wani kowa ya sani. Ya ce tun da yake a iyalin shi ba a taɓa samun wani wanda yake da alaƙa da aikin ɓanna ba sai ɗansa ƙwaya ɗaya. Ya ce to jama'a su sani ɗansa ne amma ya kore shi, bai da alaƙa da shi, ko gidan shi bai zuwa inda yake. Shi kenan ana nan sai wata rana aka je aka yi ɓanna a wani wuri, da 'yan sa kai suka tashi zuwa garin da yake, shi da ya ga 'yan sa kan saboda confidence ma sai ya fito daga gida. Da ya fito daga gida sai ce ayya ba ku sani ba ne, ai inda a ce yana nan wallahi kafin ku taho neman shi ni zan ɗauko shi in kawo muku da shi da kaina. To 'yan sa kan nan da suka tashi zuwa, wa'anda suka san shi sai suka ƙi ƙarasuwa, sai aka turo wa'anda ba su san shi ba. Wallahi malam yana tsaye kawai suka kama bawan Allah nan, yana mene muku kakku kashe ni. Mutum fa an rayu da shi sama da shekara 70, an san kirkinsa da nagartarsa, amma ka 'yan sakan nan suka zo suka kwantar da shi suka mai yankan rago. Shi ne malam Kano mai ce muna faɗa amma wasu suna cewa in dai 'yan sa kai ne suka yi ɓanna, in dai Fulani suka kashe to kada a kuskura a yi magana. Ya ce to sauƙin da aka samu washe gari duk wani malami da aka sani sai da aka je aka cika rogan nan, aka yi wa bawan Allah nan jana'iza. Don matar tana ganin an kashe mijinta wannan kisan, da ta tashi sai ta rugo so gidan malam Kano ta zo anan ta zo ta kwana. Ta ga mijinta na da alaka da aikin banna ba zai yiwu ba ta taho gidan malami ta zo ta kwana. Kuma mutumin nan ya miƙe a ɗakin Allah, ya ce ɗansa ne ya iya ƙarfin halin barranta kansa da shi, ya ce